Shi dai wannan babban taro na ƙasa ya haɗa mutum 716 da suka fito daga sassa daban-daban na ƙasar Nijar, inda a tsawon kwanaki 5 suka yi nazari akan mayyan matsaloli tare da ba da shawarwarin da ake jin idan aka yi aiki da su. To ba shakka ƙasar ta Nijar za ta hau wani sabon burtali. Ta haka ne game da maganar tsaro, zama lafiya, sasantawa da kuma ƙarfafa dankon zumunci da haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa. Taron ya yi nazari akan matsalolin tsaron da ƙasar ta Nijar ke fuskanta. Musamman taron ya duba mayyan matsalolin da suka jawo taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda za a yi a maida dukkan mutanen da suka baro gidajensu ko yankunansu sabili da harkokin tsaro, wato a maida su a cikin gidajensu na ainihi. Haka zalika taron ya yi nazari akan matakan kafin tashe-tashen hankula a cikin ƙasa da ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali da kuma ƙarfafa haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa. Domin cimma waɗannan manufofin, mahalarta taron sun ba da shawarwari da dama da suka hada da kafa kwamitocin 'yan sa-kai, ma'ana comité de vigilance a turance, waɗanda za su rika taimakawa wajen samar da tsaro a cikin ƙasa. Haka zalika da kafa rundunonin jami'an tsaro waɗanda za su rika kai ɗauki a cikin gaggawa, da sake buɗe hanyar da ke hada torodi da kancari, da ba matasa horo akan ayyukan noma, da ƙarfafa mu'amala da dangantaka mai kyau tsakanin jami'an tsaro da sauran jama'a 'yan ƙasa farar hula, ta yadda za a samu yarda tsakanin su. Haka zalika taron ya ba da shawarar cewa a ba sojoji da sauran jami'an tsaro na ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS damar hada gwiwa don yin aiki tare, da kafa wani kamfanin ƙera kayan aikin soja da dai wasu sauran shawarwarin masu ɗimbin yawa. Game da sake duba tsarin siyasa da ma hukumomi daban-daban na ƙasa, babban taron ya yi nazari mai zurfi kafin daga bisani ya ba da shawarwarin da yake jin idan aka yi aiki da su, to ba shakka suna iya taimakawa wajen ba Nijar sabon lumfashi. Ta haka ne ta wannan fannin aka ba da shawarar shimfiɗa wani sabon tsarin tafiyar da jagorancin ƙasa, wato refondation a turance, da duba dalilan da ke sa magabata na yin taɓargaza iri-iri, tare da duba hanyoyin magance waɗannan matsalolin. Hasali ma taron ya ba da shawarar hidda siyasa daga cikin harkokin aiki. Wata shawara da taron ya yi na'am da ita ce ta roshe dukkan jam'iyyun siyasan da ke akwai a yanzu haka a cikin ƙasar ta Nijar, sannan kuma a rubuta sabbin dokoki da ka'idodin tafiyar da harkokin jam'iyyun siyasan, wato charte des partis politiques turanci, da hana ma'aikata shiga cikin harkokin jam'iyyun siyasa. Haka zalika taron ya ce a rubuta sabon kundin tsarin mulki wanda ya zo daidai da yanayin ƙasar mu ta kowane fanni, a kafa wata kotu ta musamman da za ta kula tsantsa da matsalolin almundahana. Game da zancen tattalin arziki da ci gaba mai dorewa, taron ya mayar da hankali ne akan sabon tsarin da ya kamata a yi amfani da shi domin haƙo arzikin ma'adanan da Allah ya hore ma ƙasar mu, da samar da kuɗaɗen gudanar da mayan ayyukan ci gaban ƙasa. Ta haka ne taron ya ba da shawara a yi ma tsarin kuɗi na yanzu garan bawul idan ana son bunƙasa tattalin arzikin ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS. Haka zalika a ɗau ƙwararren matakai don bunƙasa ayyukan noma da kiwo ta yadda za a samu wadata abinci. Taron har ila yau ya buƙaci a gaggauta wajen gudanar da ayyukan ginin dam ɗin na kan daji, a kafa cibiyar samar da makamashin nukiliya da za ta amfani ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS, sannan a farfado da wasu tsofin kamfanoni da masana'antu da suka yi suna shekara da shekaru a can baya, irin su kamfanin Sotramil, Sonara, Sonitan da kuma kamfanonin yin man gyada, wato Uleri a turance. Kana a ba wasu hanyoyin sufuri da za su hada kasashe mambobin kungiyar IOS karfi, kamar alal misali hanyoyin jirgin kasa don bunkasa cuɗayya ta fannin tattalin arziki. Ta fannin diplomasiya da hulɗar Nijar da sauran ƙasashen duniya, taron ya ba da shawara a faɗaɗa a ƙara yawan ofisoshin jakadancin Nijar a ƙasashen waje, dangance da sabon yanayi da ƙalubalai da ake fuskanta a faɗin duniya. Taron har ila yau ya ba da shawara a shimfiɗa sabuwar siyasa, sabon tsarin diplomasiya tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙasashen waje, amma fa a yi la'akari da kasancewar Nijar ɗin a cikin ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS. Kana a buɗe ofishin ƙungiyar ta IOS a cikin kowace ƙasa mamba, ma'ana a cikin ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso.
sannan a tsara babban taro na 'yan Nijar da ke zaune a kasashen waje don duba ire-iren matsalolin da suke fuskanta. A ƙarshe a fannin shari'a da kare hakkin ɗan adam taron ya yi nazari akan yadda za a tsabtace fannin shari'a ta yadda shari'ar za ta zo daidai da sabbin manufofin ƙasa da samar da sabbin dokokin kare hakkin ɗan adam kana kuma a dau ƙwararren matakan ba shari'a cikakken 'yancinta ta yadda za a yi yaƙi da cin hanci da almundahana yadda ya kamata. Ta wannan fannin taron ya ba da shawara a soke dokan nan da ke ba 'yan majalisa kariya wato immunity parliamentaire da dai sauran matakai masu ɗimbin yawa masu matukan muhimmanci kamar yin haske ga al'amarin mutuwar tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Bare mai nasara da zancen uranium gate da MDN gate da al'amarin kisan ɗalibai da aka yi a ranar 9 ga watan Fabrairu na shekara ta 1990. Haka zalika taron ya ba da shawara a yi haske akan kisan sojoji na Inates da Shinnago da Tatal Koli da kuma jarabawa ɗaukar aiki da aka yi a gidan Duwan da ofishin ministan kula da harkokin waje da na ofishin ministan kula da harkokin kuɗi kana kuma da na jami'an tsaro 'yan kwana-kwana wato safiyar pompier. Wasu shawarwarin sun hada da amaido da ofishin ministan kula da harkokin mata da ƙananan yara a yi ma sojojin da ake tsare da su a gidan kaso saboda zargin su da juyin mulki a huwa. Kana su kuma sojojin da suka yi juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 a yi musu ahuwa ma'ana a yafe musu. Sannan shi wannan wa'adin na riƙon ƙwarya an ɗeba mishi shekara 5. A cikin jawabin da ya yi wajen rufe wannan zaman taro shugaban kasa shugaban majalisar koli ta CNSP Brigadier General Abdurrahman Chani ya ba ma dukkan mahalarta taron yayi yana mai isar musu da safifiyar godiya game da gagarumin aikin da suka yi. Dangane shawarwarin da taron ya bada kuma shugaban kasan ya ce ba shakka ya ji kuma ya yi amunna abin da ya yi saura abin da ya rage zancen shi ne kenan 'yan kasa su zo da ido su gani insha Allahu ba za su yi nadama ba. A ci gaba da labarin mu sanar da ku cewa albarkacin wannan taron shawara na ƙasa da aka gudanar tsawon kwanaki guda 5 a yau dinnan da safe bayan an kammala shi. Abokiyar aikinmu Zulaha Gambo da ta halarci taron ta yi kokarin kalato muna da ra'ayin 'yan ƙasa da kuma ra'ayin mambobin waɗannan kwamitoci baki ɗaya domin mu fahimci wannan sabuwar tahiya ta ƙasar mu Nijar da kuma irin alfanun da take tattare da shi da ma irin yadda ya kamata kowane ɗan ƙasa ya kawo tashi gudunmawa a cikin wannan sabuwar tahiya don mu gudu tare mu tsira tare ga dai ra'ayoyin nasu kamar haka. To ni ne honorable Tambari Lima Ahmed shabda gurma tuare ga Zandayar Miliya sai mu ce muna fata muna gode ma Allah da ya nuna mana aka yi wannan taro lahiya aka kare lahiya kwana 5 an tantamna dukkan matsaloli wanda ya shahi aka raba su gida komisiyon guda 5 mun tantamna mun hudu duk abin da ke zai gyara mana tahiyar kasanmu kuma muna fatan cewa recommendation da muka yi da duka ya zamanto cewa an yi aiki da su kuma Allah ya sa kasanmu ta zamanto cewa ta samu sabon tsayuwa sabon tashi amma kiran da zan yi duk bayan wani abin da aka yi mun ce muna son refondation mun ce muna son sovereignty to mutane sai sun koma ga aiki ni abin da zan kira ga mutane ya kamata mu sake tunani mu sake yanayin rayuwa ya kamata mutane su koma bayan an yi ilimi musulunci mai ce aje a yi noma a yi kiwo a yi kasuwanci shine ke kawo yanci na mutum tun daga cikin gida ka yi karhin cehonan iyalinka ka yi karhin karatun iyalinka dole kenan sai mutum yana da aikin yi muna fatan cewa wannan zama da aka yi ya sa ma mutane 'yan kasa kishi ballan an yi karatu an kare to mutane su je su koma Allah ya hore mana da kasa ta noma Allah ya hore mana da kasa ta kiwo Allah ya hore mana da kasuwanci saboda shine muka gada tun lokacin ana zirga-zirga duka mun nasara ma ya zo to ya kamata wani al'adu namu ya kamata mu rike su muna da ruwa arzikin ruwa da na kasa da mai kyau ya kamata a ce an koma noman rani saboda dama mu kasan mu ta kiwo ce kashi 70 to yadda Allah hore mana da ruwan kamar na misali na isa da ruwan kasa to ya kamata mutane a koma noman rani a karamin kiyasi da masu ilimi suka yi duk mutum ɗaya wanda zai noman rani zai samu kamar misali sama da jika 500. Malam Abubakar Jauga shugaban takarda na MPCN Dev Movement Patriotique pour une Citoyenneté Développement. To yau dai sai mu ce hajiya alhamdulillahi
Allah ya guda muna karshen assist kinga vraiment ya fara lahiya kuma ya ida lahiya. Vraiment muna kawo mu a bangaren MCDF Mouvement Patriotique pour une Citoyenneté de Développement muna kawo gaiso mu kwarai ga shugaban kasa General Abdurrahman Chani da ya kawo vraiment ya ba kowa tous les Nigériens duka 'yan Niger ya ba su inci su gayi abun da sun kaga dama su gayi abun da suke so dan saboda kasa ya ci gaba dan saboda kasa ya kai aikin shi gaba. Taron vraiment ya yi da muke so. Muna fata kuma ga ubangiji Allah duk magogoron da an ka ce a sa vraiment an amince saman kansu kuma an sa su bisa kan Niger. Ni a dan namu samu ne ma na MPCDF a kara ma wata 60 kuma ya zama shekara 10. Oui, parce que mun gaji da siyasa mun gaji da siyasa. Kun gani kun lura kun gani yau CNSP suna da bisa iko sun yi kusan a fefere 20 mois kudi ba kone da tsarin ya zama yanzu. Niger ya sace babu wani bara in kun taima minister hankalin ku kwance babu wani surfacturation kasa dai vraiment alhamdulillah pour le CNSP muna hawata ga ubangiji Allah ma kai ni mu a ganin mu ma a kara ma kuma shekara 5 ma kuma ya zama 10 biskan wannan gara da kuma kun kun gani General Abdurrahman Chani yanzu maintenant c'est le général de corps d'armée. Vraiment alhamdulillah Chani mérite cela, Chani mérite mieux. In muna samu wannan ma a kara mishi ma zan marshal dan abu ne yayi da har yanzu Niger ba mu taba samu kaman vraiment shugaban kasa da yin irin wannan. Muna mu Chani godiya kwarai da CNSP da member du gouvernement. Sunana Mustafa Alhaji Adam wanda aka yi sani da Obama, daya daga cikin wanda ya samu dama halarta wannan taro daga jihar da Magaram. Lalle kan muna ma Allah godiya, muna ma duka wanda suka samu dama halarta wannan taro godiya, musamman kuma hukumomin da suka dauki alkawali kuma suka cika. Tunda aka yi wannan juyin mulki an dauki alkawalin za a yi irin wannan taro na kasa dan a tattauna bisa kan abubuwan da suka damu kasa wanda kuma su ne umma a ba isa yin juyin wannan mulkin. Lalle kam a yau a cikin kwanakin nan 5 an tattauna kuma a yau an ida. Abinda na ji daɗi shine ganin damar da aka samu, duk da ma cewa ni a nawa ra'ayi na so a ce an samu lokaci shi da wannan na a kai zancen ya kai makwarar zance nuna ma al'umma da sunan cewa yaya ne ƙasa ga yanda aka ratattaka ta a baya. To Allah bai sa ba aka samu wannan lokaci, amma a ɗaya ɗan gwalgwadon lokacin da aka samu ya ba da dama an hudo matsalolin, musamman Allah misali irin sace-sace, irin sarrai, irin shari'a da ba a yi da kyau, irin bisa kan fannin menene zai iya kawo zaman lahiya. Kenan bisa kan wannan maudu'i guda kusan 5 an tattauna kuma an ɗauki alƙawali na farko ko shawara ta farko nike tsammani babba yaya ne za a yi shari'a, tunda duk zaman lahiya da wani ci gaba duk gina bisa kan tubalan shari'a ne. Kenan a nan an yi bayani cewa mutanen da suka yi almundahana da kudaden ƙasa a can baya ya kamata a yi shari'a. Akwai mutanen da suka bata wannan ƙasa, kowa ya sani, 'yan siyasa sun bata ƙasa. Kenan bisa kan wannan fannin an ɗauki ƙuduri babba na sunan cewa a rushe duka wannan parti politik na Niger, a yi sabon kundaye sai a yi sabon tashi. Kenan wannan ma yana ɗaya daga cikin maudu'i mai kyau. An yi zancen samun kudadenmu namu na kasashenmu na IAS, wannan shi ma alkawali ne wanda aka shawara ce wanda aka bada, wanda ita ma mai ƙarfi ce in abin a ce an yi wannan abin ne shi ma zai zamanto kasanmu Niger da kasashenmu na IAS za su ci gaba. Ai kowa ya gani da sunan cewa wannan bukata ce ta 'yan kasa, tun da mutane sun ba da shawarwari kuma a duk lokacin da a cikin ɗakin taron daga an ce an rusa farti, an ce an kawo shawara a rusa farti, za ka yi mutane suna jin daɗi ba don komi ba saboda parti politik a can shekarun baya ya zamanto shago ne na kasuwanci, ba ana yin farti bane ba dan aƙida. Alhali a ainihin zahirin abin da ake ni farti, ana yin farti ne dan kana shiga farti ne dan aƙida. In kuma aƙidan nan Allah ya sa aka samu mulki ba don komai ba sai dan a gina ƙasa, a gina ilimi, a gina likitoci, a gina hanyoyi, a samu ruwan sha, a yi shari'a, a ɗauki matasa aiki, duk abin da ya kamata. Ni ban iya ma kaina ni ɗaya sai na jama'a. Wannan shine parti politik. Amma he zamanto ya kauce parti politik ya zamanto kai ka bude naka parti, wancan ya bude, wancan ya bude, da karshe mu haɗu mu gamu, shikenan sai mu yi ta kokowa, kai a baka minister kaza, kai a baka DJ kaza, kai a baka kaza, kuma shikin ma in aka baka wannan makamin ba aikin ba za a yi,
a za a yi sata, za a yi almundahana, za a yi sa rai, to ya za mu yi ci gaba. Kenan wannan abin shine yasa 'yan kasa suka gaji da abin party politik. Yanzu aka ba da shawarar cewa duk a rushe su, in ya so kuma bayan an rushe su kira da muke yi ga hukumomi su rike da kyau. Tun daga can mun yi kira babbar da sunan cewa ya kamata a yi aseni sama duk wansu wanda suka saci kuɗin ƙasa, ya kamata a hudo list kin su 'yan ƙasa su san su kowa, tunda mun ce zance ne na refondation. Ni sunana Rahanatu Aliyu Malam Barmu, ni ce shugaba ta fama angaje na jihar Tawa. To sai in ce wannan taro da aka yi taro ne mai mahimmanci, tun da shekara da shekaru 'yan Nijar muna jiran wannan lokaci, yanzu gashi Allah ya kawo mu cikin wannan lokaci. Muna godiya sosai, kuma muna fatan abin da aka karanta a takardu ya zamanto a yi su a aikace. Tunda sanasar ariya a ce za a yi aiki bisa kan takarda ya zamanto kama a zahiri aikin da 'yan ƙasa suke so ya zamanto ba haka ba ake yi, ba haka ba suke yi. Don ka abin da muke jan hankali bisa gare shi shine na farko ga shugabanni wa'anda al'umman Nijar ga baki ɗaya suka ba su amana, ya kamata kowane lokaci su tuna da wannan amana. Kuma kamar yadda na saba haɗi cikin zancen da muke na gwagwarmaya, ba mu da wata ƙasa da ta huce Nijar, ba mu da wata ƙasa da ta huce Nijar. Don ku duk kokowanmu bisa kan a sake tahiya ta zamantakewa, surtu bisa kan tsari na harkokin ayyuka da shugabanci na wancan lokaci da ya huce, bai kamata ba a ce yanzu za a dawo da shi. Don ku vraiment sai in ce muna godiya, kuma ubangiji Allah ya taya su riko, Allah ya taya su rike wannan amana da suka dauka. Wanda kuka ji sani da ana cewa dan gugurmaya, coordinator na Kozana Hussein Spain Department ke Abalak Ali, wanda ya yi rantsuwa da Alkur'ani mai tsarki, ya ce ya ba da rayuwa ta da dukiya ta kan cani. Ni cani ne nake so da ƙasata, kowa ya gani a cikin yanar gizo yadda muka gugurmaya. Yau farin cikin da nika nunawa dangance da wannan asis da an ka yi, sai mu yi ma Allah godiya, musamman ni dan gugurmaya. Na ji daɗi da yau 'yan Nijar gaba ɗaya sun ba majalisa ta ceton ƙasa sai NSP goyon baya, kuma musamman malamai da almajirai. Ni kira na ga majalisa ta ceton kasa a kula mana da malamai da almajirai, tunda in kun kadi ba kudeta wanga da an kai malamai ne da almajirai sun kai shi, ba a kashe ko tsuntsu ba. A tarihi in kun ka bincika wajen Algeria, lokacin da Algeria na neman incin kanta, an kashe mutum miliyan 2 da wani abu. A Libya sai da Umar Mukhtar a tarihi ya ba da kai ne an ka kashe shi, ma an kai kashe mutum miliyan 2 da wani abu. A shin da suna neman incin kansu, shin sai da an ka kai ana cin ɗayan itace waɗanga da gani. A Nijar mu kudeta wanga ko kyashe ba a kashe ba. Me ya kawo ga abu? Roƙon Allah na malamai, musamman shugaban ƙasa mai daraja na uwa, wanda ni ce na ba da rayuwa ta da dukiya ta kai ne. Yau shugaban ƙasa mai daraja, kuna gani 'yan uwa, 'yan ƙasa gaba ɗaya sun ba shi goyon baya 100%. Ba wai magana shekara 5 ba, inda an tsaya ma wallahi a jira 'yan ƙauye, mutanen ƙauye wallahi ba su ƙica ni har matsawar rai ne ba, shi na rike da mulkin ba. Wannan gala da an ka ba shi ta girma, ni da kaina General da Brigadier Abdurrahman Chani, abinda ya samu ka gani, Chani ya san da ƙauye da birni duk abin da aka yi. Ni abubuwan da gugurmai da na kai kan Chani ba aza Chani ya sani ba. Wallahi Allah, yau ni ba wai wa gala da an ka ba shi, ni mare shan so a bashi, ni alin dan gugurmaya mare shan so a ba Chani. Ni ne an Garba Musa, jagoran wannan kungiya.